Yauwa kamar yadda muka sani wannan idan ka zo shi ne fuskan wayanka, idan ka zo za ka iya bi ta cikin Gmail account naka ga shi nan Gmail app na wayanka ga shi nan, za kuma ka iya bi ta Chrome browser ɗinka kuma za ka iya bi ta kowace Opera. Amma mu don gaskiya ba kowace waya ne ake samun ta da Gmail app ba, to mu za mu bi ta cikin Chrome browser ɗinmu ne sai yadda kowa zai samu saboda ba a rasa browser a wayarka, kowace browser za ta yi. In ka zo sai kai searching ka rubuta Gmail a nan, sai ka danna search bayan ka rubuta Gmail, zai kawo ka nan wajen inda aka sa create account ɗin nan, sai ka taɓa wajen da aka sa create account. In ka taɓa zai yi searching zai sake kawo ka wajen da aka yi confirm na creating ga shi nan a ƙasa. Bari sake biya mu gani, ga shi nan create account sai ka taɓa wajen. Ga shi nan da wannan blue rubutu, a nan wajen ƙasa inda aka sa create account shi za ka taɓa. Sorry bara in yi back ɗin wannan. Sannan ka sake komawa inda aka sa create account ɗin nan a ƙasa nan za ka taɓa. Nan za ka sa sunan account ɗinka, sunan da yake account naka username naka na kan account naka shi za ka sa a nan wajen. Ka gani ga shi na sa bara in sauke in canza, Mustapha zan sa Usman. Yauwa na rubuta sai in danna next. Na rubuta sai in danna. Wannan shi ne sunan da yake akan Gmail ɗinka, ba sunan Gmail address ɗinka ba, sunan ka san kowane Gmail account yana da sunan da yake a kansa. Nan kuma zan saita date of birth ne. Kaga wannan farko inda aka sa month za ka sa wane wata aka haife ka. Na tsakiyan nan inda aka sa date za ka sa wane kwana aka haife ka, wane nawa ga wata kai zan ce. Ga shi nan na sa 5 ga watan May, nan kuma za ka sa wata shekara. A ciki bari in sa 2000 mu gani. Nan gender male female anyhow dai in namiji ne ka sa male, na mace ne account ɗin sai ka sa female. Yanzu bari in sa tunda namiji ne mun sa male sai ka danna next. Yauwa a nan wajen kai za ka creating Gmail address naka wanda za ka dinga amfani da shi as a address naka ko searching za a yi, in aka yi searching wannan shi ne address naka. Yanzu bari mu gwada sawa mu gani. To dole sai ka yi amfani da sunanka da ka sa a wancan account, in ba da shi ka sa ba zai yiwu ba. Ko da sunan naka ka sa ma wani zubin za ka ga za su ringa gaya ma cewa an ɗauke shi. Yanzu mun sa wannan bari in danna next mu gani. Kaga sun ce wannan is already take an ɗauke shi. Sai dai in kuma sa wani, bari in ƙara sunan, bari in ƙara Usman ɗin mu gani. Yauwa sai in kuma danna next, sun kuma ce an ɗauke shi. Dole dai haka za ka yi ta gwadawa har Allah ya taimake ka samu wanda ba a ɗauka ba. Gani ƙara 4 shi ma an ɗauke shi. In dai za ka zaɓa ka sa strong wanda kake sa ran wannan kaga mai sauƙi ne suna muka sa normal. Amma idan za ka ɗan sarrafa sunan to faka za ka ga ya yi. Ni kaina yanzu da zan goge wannan sunan in canja wani sunan ɗan sa wanda yake suna wanda yake ba normal suna ba to zai ga ya yi. Tunda ya ƙi bari mu canja mu gani. Yanzu bara na goge wannan Mustapha ɗin na sa Musti a wajen, Musti Usman sai to za ku ga ya yi. Gani Musti Usman 0101 bari danna next. Ka ga dai ya yi. Abin da ya rage min yanzu in sa password na account ɗina wanda in na zo ɗora shi a wata wayar zan sa wannan password ɗin. Haka in na zo login a wayata zan sa wannan password ɗin. To shi ne yanzu password ɗin. Kuma password ɗin guda 8 suke buƙata. Bara na rubuta ga shi na sa password ɗina. Kuma abin da ban faɗa ba shi ne wajen creating na password ɗin suna buƙatar ka yi sa strong password wanda yake sa so ka yi mix da letters, numbers da symbols. Symbols abin da ake nufi kamar irin symbol na at, symbol na dala za ku ga duk akwai shi a keypad ɗinmu. Symbol na and ɗin nan to duk irin waɗannan symbol ɗin in dai ka sa su za su yi ma ba ka da matsala in sha Allahu. Bayan ka gama wannan ka sa password ɗinka da komai da komai to za ka zo ka danna next. In ka danna next to wannan password ɗin da ka sa fa shi ne password ɗinka na Gmail ɗinka da Gmail address ɗinka da password ɗinka idan ka sa shi za ka sa ka zo ka sa ka yi login ko kuma ka yi amfani da account naka ko kuma recovery password. Yanzu sun ce na danna next sun ce password ɗin da na sa ba iri ɗaya ba ne tunda dama iri ɗaya zan sa guda biyu da na sama da na ƙasa. Yanzu zan canja. Yanzu ka ga na canja. Yanzu danna next zai yi daidai. Dama abin da suka ce mun password ɗin da na sa bai daidai da ɗayan ba. Yanzu nan abin da ake buƙata recovery Gmail. Gmail ɗin da za ka iya dawo da wancan email ɗin da shi, wancan Gmail ɗin naka
idan ka zo za ka dawo da shi ko da ya ɓata za ka yi amfani da wannan Gmail ɗin wanda za ka sa wanda ba wannan ba shi ne recovery. Ai ka ga da iya phone number ake sawa to yanzu za ka iya sa Gmail ko OTP ne za a tura mata Gmail ɗin indai yana kan waya. Da in dai phone number ka rasa phone number ka to ka ga Gmail ɗinka ina so in dai ka manta password ɗinka to yanzu kuwa za ka iya amfani da Gmail ɗinka ka dawo da wani Gmail ɗin naka wanda ya ɓata. Shi ne amfaninsa. Tunda mu gaskiya ba wani amfani za mu yi da wannan Gmail ɗin mun buɗe shi ne saboda dama nuna muku yadda abubuwan suke sai mu danna skip. Nan phone number ne shi ma za ka iya sa phone number ka wanda za a dinga tura ma OTP wanda in ka zo login idan Gmail ɗinka wancan baya kan waya sai ka yi amfani da phone number a dinga tura ma OTP ɗinka wanda za ka sa wajen login na account naka. Tunda mu wannan account ɗin buɗe shi muka yi kawai don mu nuna muku to ba za mu sa phone number ba. Za mu danna skip ne ya wuce da mu page na gaba. Idan da a ce wai amfani za mu yi da shi shine za mu sa phone number. Yanzu kai in ka sa phone number ka za ka danna next amma mun danna skip. Yanzu ka ga a Gmail account namu nan. Ga sunan mu na da yake akan account namu Mustapha Usman. Ga Gmail address ɗin mu nan mustiusman0101@gmail.com. Ko message mutum zai tura ma da ka ba shi wannan zai turo ma ta ciki. Sai mu danna next. Gashi nan duk bayanan su ne nan in ka karanta duk za ka gane ba wani sai danna I agree ka yarda da su kenan. Their network. Yawwa to nan account ɗinka ya riga ya buɗu successful. Ba ka da wata matsala in sha Allah. Ko ina ka je za ka ba da wannan Gmail account ɗin naka a tura ma ko message ko wani abun da za a yi ma na online. In sha Allah a bidiyo na gaba zan nuna mana yadda za mu bi muyi verify na account namu yadda ba yadda za a yi a satan mana Gmail account. Saboda in da aka sata mana Gmail account in dai ka taɓa ɗora shi akan wani account ko na me to fa ka sani wannan account naka yana cikin matsala za a iya sace shi ma wannan account ɗin naka. Saboda account ɗin za a yi amfani da Gmail ɗinka ne a tura OTP shi kuma wanda ya ɗauki Gmail ɗin naka ka ga OTP yana wajensa. To in sha Allah zan yi bidiyon idan.